Shin ka taɓa jefa dutse cikin ruwa? Idan ka taɓa jefa dutse a cikin ruwa, me yake faruwa a lokacin da ka jefa dutsen a cikin ruwa? Idan ka taɓa, na san za ka ce ba zai taso ba. To kamar haka ne idan ka yi addu'a ba a yanda ake yin ta ba, za ta je ba tare da ta kai wurin Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Babu shakka addu'a ibada ce, kamar yadda addu'a take ibada, babu shakka ibada koyonta ake yi, to haka ita ma addu'a koyonta ake yi. Shin kana daga cikin mutanen da idan sun fara addu'a sukan fara da cewa ya Allah ka yi mana arziki, ko kuma ya Allah ka tsare ni daga wuta, ko kuma ya Allah ka sanya ni aljanna? Idan kana cikinsu, ba haka ake addu'a ba a sunna ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi ya tabbata annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ga wani mutum yana addu'a yana cewa ya Allah ka yi min arziki duniya da lahira, Allah ka tsare ni daga wuta, Allah ka sa ni aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ce masa, tsaya bawan Allah, ba haka ake addu'a ba. Idan za ka yi addu'a, a farko ka fara yin godiya ga Ubangijinka na ni'imomin da ya yi maka, sannan ka roƙe shi gafara na abubuwan da ka yi masa waɗanda ba daidai ba. Daga nan sai ka yi salati gare ni, ka yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan kuma sai ka roƙi abin da kake so na duniya da lahira. Sahabbai sun ce mun kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam a wani dare, ya ga wani bawan Allah yana addu'a. Annabi ya ce da a ce zai tumfaye ko kuma zai cike addu'arsa, da babu abin da Allah zai hana Allah ya karɓi abadarsa. Sahabbai suka tambaya, ya Rasulullahi, kamar ya zai cike addu'arsa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da zai fara da yi min salati, kuma ya roƙi Allah gafara abubuwan da ya waɗanda ba daidai ba, sannan ya roƙi Allah, to babu shakka Allah zai biya masa bukatunsa. Wannan misali ya zo muna a cikin Alkur'ani mai girma a Sura ta 12 aya ta 101. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yake cewa, Rabbi qad ataitani minal mulki wa allamtani min ta'wilil ahadi fatiras samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Annabi Yusuf alaihi salam yake cewa, Ubangiji ka bani wani abu daga mulki, ka sanar da ni wani abu daga sanin fasalar mafarki, kai ne mai halittar sammai da ƙasai, ya Ubangiji ka sa in mutu ina musulmi, kuma ka tada ni cikin salihan bayi. To haka ake addu'a, domin a farkon addu'ar annabi Yusuf alaihi salam ya fara da roƙon Allah cewa ya ba shi wani abu daga cikin mulki, kuma ya sanar da shi wani abu daga sanin fassarar mafarki. Kun ga wannan duk abubuwa ne da Allah subhanahu wata'ala ya masa, kuma ya yi godiya a kansu, sannan daga baya ya roƙi Allah da su. Sannan ana so idan ka zo za ka kammala addu'arka, ka rufe ta da ya hayyu ya qayyim. Misali, ya Allah ka azurta mu, ya Allah ka biya mana bukatocinmu na alheri duniya da lahira, ya hayyu ya qayyim.